Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da ni na Sani wanda kuka fi sani da ‘yan Papa. To, shafin namu na yau za mu tattauna game da wannan babban matsala da take damun mu a nan ƙasarmu Najeriya. Wato rashin aikin yi ga ‘yan Najeriya musamman mu matasa. Muna kira da gwamnatin Najeriya domin da ta dubi halin da muke ciki ta samarwa da matasa aikin yi. Idan muka yi la'akari da nan ƙasarmu Najeriya, sama da mutane miliyan 1 ne a duk shekara suke gama karatun gaba da sakandare, musamman digiri, NCE da sauransu. Amma da ƙyar ake samun rabi su samu aikin yi. To muna kira da gwamnatin Najeriya da ta yi ƙoƙari ta samar da duk ɗan ƙasar da ya cancanta aiki a ɓangaren shi. Wallahi shugabanninmu mu masoyanku ne. Saboda san da muke muku ne ya sa muka ba ku ƙuri'unmu domin muna da yaƙinin cewa za ku share mana kukanmu. Saurari bayani daga naku Sani ‘yan Papa, don haka mai son ci gaban labarin ko bayanin zai iya biyo mu a shafinmu na Keja ne Arewa Comedian on YouTube. Saboda haka da Allah masoya a dinga mana subscribe.